When I feel some matter, in some matter. When I feel some matter, G Fresh element my matter. When I feel some matter, some matter. I don't let it so matter, don't matter some rana. That is cool, ladies and gentlemen. Godiya nake yau muna daren Talata. Alamin G Fresh nake magana, aka Mayan Mata. That is cool. Kano yau Kano ta yi daɗi, akwai ɗan sanyi-sanyi. So mun ci kifi mun ƙoshi at this night, you know. Mu fatake ne, ba ma fita da rana sai Mayan Mata. That's cool, ladies and gentlemen. Waƙar Mayan Mata, G Fresh Alamin is going to be dropped. The original version ɗin za ta dropping next Friday. Ba wannan Friday ɗin mai zuwa ba. Juma'a ta sama za mu drop it ɗin hit song Mayan Mata. Yawwa, kowa ya subscribing to the channel G Fresh Alamin TV. Yawwa, kada ka bari a baka labari. So da waƙar Mayan Mata wata irin waƙa ce ta mai zaman kanta ta daban. Yauwa ta daban. So bashon din kuma a dogon ja sai bayan na saki bashon din da zan saki original din, ka gane, to shine zan zo kuma in saki bashon din a dogon ja duka a channel din G Fresh Alamin TV. Yauwa, so thank you so much, ladies and gentlemen. Godiya nake G Fresh Alamin nake magana, aka Mayan Mata. Saboda haka kowa ya subscribing to the channel G Fresh Alamin TV. So mutanen Saudiya ina ta ganin wannan ɗinku, Libya, Ivory Coast, ina ta ganin ku. Kuna ta kwanto ana ta magana Mayan Mata, yaushe za su ki Mayan Mata. To gani ma gabaki ɗaya Mayan Matan ma ya zo gabaki ɗaya. Na zo gani ma gabaki ɗaya, aka Mayan Mata, I'm in the building, you know. Kowa ma Mayan Mata. To a gaya min wanda ba Mayan Matan ba mana. Ko a gaya min macen da ita ba mayan maza ba mana, ta fito ta yi magana mana. Wacce ta isa ba mayan maza ba ce, ta ce wani gata, mayan mata kenan. To dole ni mayan mata zan zama, kuma ita ma mace ta zama mayata. That's cool, man. aka Mayan Mata. When I feel some mata, domin mata sun min rana. G Fresh Alamin na Kanawa, yaro ɗan gata, Hadiza Gabon taimin rana, taima rana, tima makamashi, duk sun min rana. Duk wacce kwaji na ambatawa ga nan to ta fi min ranar da gaske. Yauwa, kuma duk wanda kwaji na tsokane shi dama na jikina ne. Yauwa, kuma ina appreciating da gudunmawar da nake samu duk masoyana da kuma 'yan fim da mawaƙa da haɗin kai da girmamawa da nake samu daga gare su, Ali Gita, Amina Alan Waka, Nazifa Asanani, kowa da kowa. An zan zo ko taro ake ko me ake da ina experience much respect. Kowa na sauraro na, mata da maza. Na gode sosai Hafsa Idris, na gode sosai Tima Makamashi, na gode sosai Fati Muhammad Fati Muhammad Sangaya. Ki tafa a kanki, na san kina kallon status. Fati Muhammad Sangaya ba, wanda su kusan wannan din su muke ci, kusan in ce ma arzikin su muke ci, saboda su suka gina Kannywood din tunda. Yawa, Hajiya Fati Muhammad. So thank you so much, ladies and gentlemen. It's time we gotta go on right now, aka Mayan Mata, G Fresh Alamin. Next Friday na ce, yawa ba wannan Juma'a mai zuwa ba, kun ga yau Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ba zan muku lissafi da kwanan wata ba, saboda wasu ma ba rike kwanan watan suke ba. Amma next Friday wannan Juma'a, so da ni updating din fans ina kullum. Yo, ba na yin shiru ko a status. So ladies and gentlemen, thank you so much. Kowa ya subscribing to the channel G Fresh Alamin TV. Zai kalli waƙar Mayan Mata. Na tafi.